auta waziri kuke ji kewar masoyiya ina kewar aminiya abokiyar shawara ke ce kin dara kin sanya umra da kewa sai hakura ki bani yar dama a sanda ni nema ki mini alfarma ki sanya na zuciya ki kauda yan gwalma irin kike nema suna ta shan fama sun zaga ko'ina mace ba ai ba ke ce habiburi ba ke ce kuma kin san mun dace kan ki na zauce magana ne ba shakka mu da kan jinka ta yaya zai dauka samun kewaiwa ce ba kya fushi ki murmushi dan san kina shiga raina ko ba da in kin ka tunani wannan shi ne muradina na san kina da buri kuma sannan kina da tsarin ki da za ki sa cikin ranki ni ne zan zama an ganki faratin fafiyata daban cikin mata a san ki nairata akan kina gane kaina ke ce naiwa alkawari mace dai kuma kin zarce dare kin zambin bangon sukari ko a ina ke ce sirrin ciki ya zo fili kin iya ado da dan kwali me kyan ido da sakwalle an iya miki zanen lalle tunda na same ki na huta saura sun ka kasanta ana iya kallon mata ki ji kalmar da na furta akwai daɗi abin da kake so in ya soka ashe fatan da kake wa wasu wata rana zai bi ka so sa'a ce samun nasara ce ke sa ai dace ni kam na samu so kwai tsada sanyi sai randa shanu ke